ina hukuncin kana aikin hajji kana kasuwanci? Kai wanzami ne sai ka tafi da zabirarka da aikin hajji kana yi, ranar ainihin wato sallah kana askewa mutane kai ana baka riyal biyar naira 200 duk aski naira 200 naira 200 kaga ka tara kuɗi. Mahauci ne kai sai ka tafi da wukakenka ka je ka ne wa alhazai fiɗa. Tela ne kai sai ka tafi ainihin ka je kana kasuwanci, goro kake siyarwa, wata sana'a kake yi, ina hukuncin wannan tambayar ta taso ne kamar yadda sahabi Abdullahi dan Abbasin Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda shi da mahaifin shi yace mutanen jahiliya suna da manyan kasuwanni waɗanda suke ci, daga ciki akwai suku ukab, kasuwar ukab, akwai kasuwar mijanna ko majanna, akwai kuma zulmajaz. Waɗannan manyan kasuwanni sun saba suna cin su a lokacin aikin hajji. To yanzu ina hukuncin cin waɗannan kasuwanni? A yanzu musulunci ya zo shine Allah madaukakin sarki ce laisa alaikum junahun. Malam bismillah. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. نعم Allah madaukakin sarki ce laisa alaikum junahun, babu laifi gare ku ya ko alhazai an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falalar ubangijinku a lokacin kasuwanci. Kun ga yadda Qur'ani yake irin wannan lokacin aikin hajji, wato irin wannan maganar ta zo makamanciyarta a wajen ma'auraci da matar shi ta aure. Babu laifi ka nemi falala, wabtagu min fadli wajen jima'i da Allah madaukakin sarki yake magana, wabtagu ma kataballahu lakum. Ma'ana lokacin da kake jima'i, kane jima'i ne don ka biya bukatar ka ko to kuma ka yi fatan samun da, to kana aikin hajji don lada ko to kuma babu laifi ka nemi falalar ubangiji, babu laifi kana aikin hajji kuma ka yi kasuwanci.